ku da sake da wannan channel namu. A yau ma za mu sake zo muku da sabon bidiyo akan WhatsApp tutorial ɗin da zaka saka fingerprint. A misali idan ka je buɗe WhatsApp ɗinka, kaga yanzu haka ya buɗe direct, kana ganin komai ba lock, wanda hakan ba dacewa bane, saboda WhatsApp wuri ne wanda zaka yi mu'amala da mutane, da ƴan uwa da abokan arziki, wasu za ku magana sirri da su da iyalinka ba. Haka bai dace ka bar shi haka nan ba. Ya kamata a ce ko da yaushe ka je buɗa shi zai ce maka ka sa lock screen, ko kuma sai ka sa lambobi. To amma wannan feature sabo ne wasa suka zo da shi, inda zaka saka fingerprint ɗinka sannan ya buɗe. A misali idan ka shiga WhatsApp, sai ka je wurin dot ɗin nan guda uku, gashi nan wurin business, wurin search bar ɗin nan, sai ka yi clicking ɗin shi. Idan ya baka option sai ka je wurin setting, ka gan shi ya baka setting ko, sai ka je wurin account ɗin nan, kai clicking account. Idan kai clicking account zai buɗe maka wani menu kenan, sai ka shiga wurin privacy ɗin nan. Idan ka shiga privacy sai ka je ƙasan privacy gaba da in kai dragging, ka gan shi ga fingerprint lock nan. Wannan sabon feature ne da WhatsApp sabo yake zuwa da shi, ba kowane sa yake da shi ba. Idan ka ga WhatsApp ɗinka baya da shi, to sai ka garzaya ka je a Play Store, kai download ɗin sabon WhatsApp kuma ka update naka. To da ka update ɗin shi zai zo da wannan features ɗin. Kafin mu ci gaba, da Allah waɗanda ba su yi mana subscribe ba sai su daure su yi mana subscribe, sannan su dauna ƙararrawa domin samun bidiyo kamar idan mun ɗaura sababbi, za a sanar su cewa mun ɗaura sabon bidiyo. Idan bidiyon ya maka kuma sai ka nuna mana likes. Idan kana da tambaya kuma ka yi tambaya wurin comment section. Sai mu ci gaba. Idan ka yi clicking wurin fingerprint lock ɗin nan, kaga an ce ka sa unlock with fingerprint, sai ka kunna shi. Ka gani? Yanzu na an ce za mu setting ɗin fingerprint ɗin. Sai ka je can ƙasan wayan ka wurin fingerprint ɗin, sai ka taɓa. Ka gani? Ka gan shi yanzu sai automatic lock ɗin immediately ne ko kuma after 1 minute, to yana ce ku sa shi immediately. Ka gani? Mun riga mun yi wannan setting ɗin, ya riga ya zauna haka, fingerprint ɗin ya shiga. Yanzu bari mu koma mu san, ka gani? Ka gani? Yanzu haka is more secure. Ka gani? Bayan da za a yi mutum ya buɗe ma WhatsApp ba tare da fingerprint ɗinka ba, kuma ba za ka buɗe mishi WhatsApp ɗinka bai ma bincike, saboda ka kana sirrinka. Wannan bidiyon yana zo muku ne a wannan channel namu. Ku daure ku mana subscribe, sannan ku share ga yan uwa da abokan arziki domin su ma su yanda za su kare nasu haƙƙi, don sirri haƙƙi ne. Mun gode.